Barkanku da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum. Wannan shine shugaban ƴan kwalfiya na YouTube. Ga Usman Nadi ba. Sarkin harka. Jarumin 2021. Gari ma ce ga yaran Hausa. Wannan kuma shine Mutaka Laziyo. So gaman jini. Sakon zuciya. Sakon zuciya. Wa kenan? Zan so ki amshe ni sai na gaskiya ke ba ni. Kuma oga darakta ba. Wannan shine Aminu Alamu ko sabon. Yawa kanan barin kuma ga sabbin jarumai na gano wancan. Kai kaga dan a duniya, kaga dan a duniya. Sababbin jarumai don gudu wai. Allah yi mana wato ne. Sababbin jarumai ne. Ga Karima babban jaruma. Ga Karima babban jaruma. Wani bai taɓa da gani arabe nan gobanan nan. Za a ganta sai an bada dubu. Ni ne shine ba. To ba kuma jarumi ba Rabil Baba. Kamar ta can. Ga kuma wancan. Yace fulani amma dai inda kin ku jibo ne gane a wajen lokacin ne za a dama ku fura da nono ku sha fulani ba sai ba. Ga kuma shugaban ƴan kwalfiya. Ni kuma nan kai ne ma'azzam salbi. Mana. Kun san wani abu? Wannan fa. Wallahi tallahi yau da nazo. Ku gaishe da magajin Hamisu Bireka. Ƙarya ka dinga yi tun daga sabu hanyar. Wane ne? Hamisu Bireka. Magajin Hamisu Bireka na Allah tuko ya ina ma Hamisu Bireka ya zo. Kawai Na tuna ci. Dan ya zo ya yi wanda ko ruwa ya sharbi da ruwa ido. Shine. Kura uba zalimi kenan. Kuma wallahi an ce ba ka shiga ajgon maza za a sama an ce ba mu kama ba nan wallahi. An ce wallahi addu'a uwa ce. Wancan fa. Dan kura uba wayo ne da shi Hamisu Bireka nan. wannan celebrity nan ne na rayuwar masoya. Na fim din a duniya. Wallahi shi ne. Barawo ba dan fashi. Lai shi ne ya duniya. Wai ina jiniyo, wai ina jiniyo. Ina jiniyo ne. Ina jiniyo. Wannan fa. Wancan Wancan fa yana ina. Kai ya baka da komai ka buga ba gashi can. Yana ina. Kai ka da sawun can. Ga can bai samu ba. Almajiri. Ni ne yake cinye muku Abdul ka magana. buga ake nan. Duk wata magana in ta zo shi yake shigar da ita. Mana. La ina Karima da Allah ban ganta ba ana. Tana ina. Karima. Gari wannan ita ce An ce sai an ba 3,000 ake ganin ta. Sai an ba 3,000 ake kallon ta. Ga na a duniya wallahi. Ga wancan baye, ga wancan baye a kusa da ita sai ke baye. Same ka sosai. Allah. duba nake. Ya ku kafta ku san kama subscribing a sakon zuciya TV. Su da ki alamar kararrawar sanarwa in ji ta kara Shine dai. da aka ce saboda ba dan na kowa iya ba saboda ni ne Aminu Azumi. Ga ya mai gwamnati. Kasance da gidan talabijin kamar da Selfie Step 2 rolling action. Mu yi subscribing domin ganin shirye-shiryen Ga wannan. Nagode. Yau to ga sele. Kun gane shi na a duniyan nan. Na a duniyan nan ne wannan shine sele. Kun gane shi na a duniya ne. Ba dubi. Ana sadda Allah. Haka ce ba haka ne kudi na ba. Na sa ba like kai ake. MB. Yunwa yake ji. MB. MB. Kasance sakon zuciya TV. Domin kallon Barkanku da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka.